zakonaliya mu ne yan ali yan hadadiyar ali muslimin ali sharifan ali na tare da ali imam ali kano annabi imam ali sunan annabi imam ali dan aikan annabi imam ali yaran gidan annabi imam ali dan makarantar annabi imam ali mujinyar annabi imam ali garkuwar annabi imam ali sakin annabi imam ali aitin annabi imam ali dan aikan annabi imam ali yaran gidan annabi imam ali dan makarantar annabi imam ali umarnin annabi shi imam ali wasiyar annabi shi imam ali sirrin annabi algadanga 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 Al-Haidara shine na gidan manzon Allah a fadar manzon Allah alwa ai masa wurgi kai sai na fada ko za a ji haushi sai na fada ko za a dake ni kai wallan talatu barkalla kalle ni na gaba kare gani na dube na gaba malam ka kare gani na Annabi ya fada Allah sai mun fada idan nazi ya fada Annabi ya fada Allah sai mun fada idan Annabi ya fada Musa ya mun fada dan ba ma fada kuma ba ma rada Alisan safarin lade ka dukkan mutane ba in sani ba ba in ci ba bana ba in ci Annabi Muhammad Sa'adu kullu masadu Imamu al-Haramaini Muhulishu shaydani Sayyidu al-Zakalaini Sayyidu al-Abadani Toshi nazi abada An-Nabi abada Naja an-Nabi atse An-Nazaru ila aliyu Ibadu kallon fuskar ali ibada ne inji annabi Muhammad annabi ya kuma cewa ana madinatul ilmu wa aliyun babu naja annabi ya ce man kuntu maula ina masoyan ali ina masifan ali ina yan gidan ali yan haladiyar ali anan din mai san ali to ya daga hannu sawan gari a'a yan kadan ne annabi ya ce wanda kaga baya san ali ba na muke ji annabi Muhammad bakin da baya ƙarya lalle da nan ku da masoyan Imam Ali ne din mai san ali ya daga hannu sama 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 ga hannuna ali kai mana shida Allah kai mana shida muna tare da ali muna bayan ali muna tare da ali kuma mune dan ali ata fadan ali ata fadan ali ya banga na ta bumba yara ku tafa manya su tafa maza ku tafa mata ku tafa dan Allah Allah ba za a wulaganta ba ba za a tozarta ba
ya ganta ba ba za ku tozar ta ba ku ta ba dan mali mai ido da tozabi ke kai kunnan kadi idan sa da tozabi a gaye da jama'u shi ne mai gidanmu shugaban mu shi ne inuwar mu mai saita mu mai kora mu mai danna mu kanin manzon Allah shi ne alhaji bular mu Thank you.
yawan tare mutunan tare sharifan tare masu yawan tare kuma tsakan tare almajiran tare yaran gidan tare mawakan tare a daga hannu sama a tafa don faduma a yi don faduma a yi don faduma a yi don faduma yawan gafuna tafin ba Okay.
kai manzon Allah bai kama da manzon Allah yawa yalla bai to ga kai da gida na Faduma ba za a wulaganta ba albarkacin Faduma mun kira Faduma tarraba cinikin mare kuma aiki mare akan Faduma ko me za a yi ai mun ba mu fara ba ma Para